Assalamu alaikum warahmatullahi. So wannan bidiyon din nan yadda ake sayan dala a P2P Binance. Farko idan ka zo nan za ka shiga wajen P2P trending din nan. So kana shiga sai ka duba yayin adadin nawa za ka siya, amma abin da zai fi sauki shine ko ga nan wajen filter a nan wajen. So ka taba wajen filter kawai. Sai ka sa iya amount din da kake so ka siya a nan wajen. Da ke yi nan shi ne kusan 40,000 ne. So bari sa 40,000. Sai ka sa confirm. Inda gashi nan ya bani, amma abin da ake duba shine akwai nan wajen conflation din nan ana duba kamar mai dan 98 ko zuwa 99 kai har wanda ma an samu. Sai kuma ga nan time din da yake zai dauka kafin su kai maka minti 15. Shi ma ana so ka samu mai minti 15 saboda kar ya bata ma lokaci da wuri. So ne wannan dan duba yanzu kamar wannan dan iya siya a wajen sa. Gashi ne yana da population kusan guda 98 da kuma 70. So dan iya siya a wajen wannan idan na ga dama. Idan kuma bai min ba zan iya duba wani. Yanzu kamar nan wajen ga nan wani Yakub Nasir. So zan iya siya a wajen sa shi ma. Bari mu siya a wajen Yakub Nasir din nan. Zan sa 40,000 a nan wajen. Gashi nan ya ji su guda 45.92 sai in danna. Farko shine idan ka shiga wannan wajen yana da muhimmanci ka duba wajen chatting din nan, ka ga me ya rubuta a wajen, saboda wani lokacin yana barin abin da yana da muhimmanci wanda idan ka shiga za ka iya karantawa. Wanda gashi nan ya ce not third person payment, baya buƙatar ya zama da cewa in za ka siyi wannan ɗinsa ka turo da account din wani, da account ɗinka na Binance da kuma sunan da yake kan Binance ya zama da cewa ɗaya ne da account ɗin da aka turo masa. Sai kuma ya ce no POS payment, nan ma baya so ka tura masa da POS. Gashi nan dai shi ma na ukun ma yake cewa duk dai gashi nan ya zama da cewa dai account ɗinka da yake kan Binance da shi ka turo masa. Gashi ya ce I'm available to attend you, yana nan a available duk ga lokacin da ka je kashe ka tura masa, so zai sake maka komai da komai. Gashi nan kun gani ai, drop your contact for easy transaction, don't forget to give positive feedback as I will do so also. Gashi nan kun gani ai, so ka shiga kana so ka yi ciniki da shi sai ka shiga wajen make payment din nan. Ga nan account number sa nan da gani, kun gani Yasir Isa Nasir. So ga nan kuma kuda account ɗinsa, kuda ne, sai ne copy account number sa sai ka yi minimizing ka je ka shiga inda za ka tura masa. Da ke ni wafi ne, wani ji wafi yanzu tura masa. Gashi nan wafi ɗina, so dan tura masa, yana zaɓi banki kuda. Ranar sunansa ya fito kun gani Yakub na yana Isa Nasir, kuma shine daidai. Kuma ka tabbata cewa wannan sunan da ka zaka masa ya daidai da na kan wancan abun, saboda gudun kar a samu matsala za ka iya ƙara minimizing ka duba da kyau. Gashi nan kun gani Yakub Isa Nasir, to ga nan ma kuma daidai ne. To sai ka sa adadin kuɗin da za ka tura masa, naira 40,000. Gashi nan naira 40,000. So gashi nan tura Yakub sai ka danna sai gashi nan gani. Kuma ba a so in ka zo wajen tura nan ka sa wani waya alamun ko ka kasi crypto ko kaza, wannan ma ba a wannan abun saboda za a iya banin din account ɗinsa saboda doka ne. Ka shiga payment. So daga nan kuma ga nan wajen receipt din nan sai ka shiga nan wajen receipt din nan ka masa screenshot, saboda in ka je za ka ajiye masa. Gashi nan in ka je can dole za ka je ka ajiye masa wajen comment system ɗinsa saboda ka tabbatar masa cewa ka biya. Gashi nan duk da ka already ka riga na tura masa, ka da shiga nan wajen. Gashi nan sai ka danna. So gashi ne ka shiga wajen comment section ɗinsa ka ajiye masa, ka ce masa ka biya. Yanzu ni gashi nan bari mu masa sallama tunda na ga kamar musulmi ne.
to daga nan kuma zan shiga nan wajen ɗauko shi wannan receipt ɗin da na so ga nan receipt ɗin nan zan je na ajiye masa, gashi nan zan ajiye masa wajen comment section ɗinsa, shi kuma gashi nan yana gani zai wannan ka gani ya min reply ya ce bara na yi confirm, kun ga gashi na yi, so yanzu yana confirming shi kenan, kun ga har ya sake min sharp sharp. To haka abin yake, duk wanda zai yi ka bi wannan procedure in Allah da ba za su samu matsala ba. Amma duk mutumin da zai ce maka bari ya tura maka wani number ko kuma wani account number ka tura masa ta wannan account din, karka yarda da haka, zai cuce ka, zai scamming ɗinka, saboda daga lokacin da ya zama cewa kai yadda ka tura masa ba zai sake maka wannan USDT ba, kuma bayan haka zai zama cewa ko ka shiga da shi kara ba za a yi bin kadunka ba. Don haka a dinga kiyaye, Allah ta'ala ya samu dace.